Jama'a da Allah ka a ce gulmace ta kawo ni tambaya ce da ni. Wai da gaske Gfresh ya da mara Nicki Minaj? To idan har ya tabbata Gfresh ya da mara Nicki Minaj, da Allah ina da wasu maganganu da nake so za mu dan yi da ni da ku. Amma ina so kar mutane su ce ai Sahir ya koyo munafunci ko sai yanzu ya zama gulmaci, ba haka bane ba. Ina son ni da ku baki ɗayan mu tsaya mu nutsu mu gani wannan lissafin. Gfresh a nan a gaban mu ya auro Sadiya Haruna. Haka ne? Aka zo aka tattaru, aka yi fati, aka yi dina, aka yi anko da sauransu, aka yamutsa hazo a social media a wannan lokacin kenan. Kwatsam sai muka ji an ce Gfresh ya zo ya rabu da Sadiya Haruna. Alal misali sai a ce yanzu Sadiya Haruna ita ce taliya yan murji, ga ta nan. Gfresh wannan shine garin dan waken, sai ga su Gfresh a matsayin shi na garin dan wake sai ya auro Sadiya Haruna. Sadiya Haruna suna tare rimi suna soyayya su da Gfresh, ana social media ana cakalewa, kawai sai Gfresh sai yawa Sadiya Haruna kafa a matsayin ta na taliya emerji, kun ga ta fita daga cikin layi. Kwatsam kawai sai aka ji ai Gfresh ya auro Maryam Nicki Minaj garin alale. Maryam Nicki Minaj ta shigo sai ta ture Sadiya Haruna a matsayin ta na taliya emerji. Gfresh yana nan yana soki burutsu Gfresh kawai sai haka sai ya canja alƙibla, sai ya hango wata a nan gefen, sai ya juya Maryam Nicki Minaj baya, ita ma sai mata kafa, sai ta fita daga cikin lissafi. Dala ku da ganewa ko? Kwatsam da Gfresh ya juya nan gurin waye hango, kawai sai ya hango wannan amaryar da ya auro wato Sabaya. Ga ta nan. Gfresh ya zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, a matsayina na garin dan wake, wallahi Allah ba zan ƙara yadda na zauna da wannan wacce na saka wato garin alala ba, wato Maryam Nicki Minaj. Dama ita Sadiya Haruna a matsayin ta na taliya yan murji, ita ta dade da kama gabanta. Kusan da taliya yan murji tana da kafafuwa da yawa ita. Ita da Sadiya Haruna ta fasama, ta yi rayuwar ta yadda ta kama yadda take bukata. Saboda haka ana tare da Gfresh da Sabaya, ana tare a matsayin Gfresh na dan wake, kawai sai ya fusata shi ma, sai ya ga ba zai iya zama da ba zai iya zama da wannan Sabaya ba, ita ma sai ya mata kafa. Gfresh sai zo na shi kadai, ya zo ya dinga soki burutsu, ya rasa yadda zai a rayuwarsa. Kwatsam ya ce shi in ya dawo da Maryam Nicki Minaj, Allah ya tsine mai, Allah ya kaza, wallahi ba zai da ita ba. Kwatsam sai aka ga ya ƙara dawowa da Sadiya Haruna, ya koma root square ake cewa ko menene, ya koma square one, ya koma ya ɗauko Sadiya Haruna. Can sai aka ƙara ganin ya dawo da Maryam Nicki Minaj. Saboda abin da nake son mutane su gane shine Gfresh bai da alƙibla kwata ku daina biyo al'amarin Gfresh. Yau da ku tsaya kuna biyo al'amarin Gfresh, wallahi tallahi gwara ku zo ku sai kayana, amma ku so akan sari da siyan ɗaiɗai, kuma muna rahusa sannan muna ba da sauki. Wannan shine, ga azumi kuma ya zo, Allah ya sa mu dace. Jama'a zo a sai kayana. Gfresh Allah ba ku zaman lafiya kai da Maryam Nicki Minaj.